in yau za ta kashe mutum 10 gobe sai ta ga 20 in jibi ta kashe 20 gata sai ta ga 30 ba daji ba ba karkara ba to kaga kau a mu talakawa da sauranmu in mun biye ma gwamnati neman kuɗi take yi tsakani na ga Allah ba wani abu ba neman kuɗi kawai take yi ba don Allah ake in dai don Allah ake yi da wannan abu bai faru kuma mu a garin mu na ƙauye babu ruwanmu da siyasa in dai zama na tsakani ga Allah aka ce ayi to ayi na tsakani ga Allah babu ruwanmu da wannan siyasa ba mu hana ayi ta ba wanda ya shiga ya je ya yi siyasa ta abin nan amma ba a shawa yanzu mu a hilani ba mu da sauran daraja a rugage kamar yadda shi hakimi ya faɗi rugagen da ya ce ya sani sama da shekara 30 tsakanin shi da Allah yanzu cikin sama da 30 nan a je kaddara a samu ruga sama da 40 yanzu zai je kirga ruga 10 wurin to adalci aka yi masa su ba 'yan ƙasa ba ne su ba 'yan ƙasa ba ne sannan duk da hausawan da ke nan a koro su mana akwai inda ba 'yan ta'adda tsakiyar dan Musa duk inda kai in katar da gida 4-5 hai katar da na 6 dan ta'adda tsakiyar Mataza in katar da gida 4-6-7 sai ta katar da na 8 dan ta'adda a hada a koro su mana amma mu an nuna mana kabilanci komi ba mu sani ba to wannan da za a yadda ta wuce kawai in dai abu ya faru a tsaya a ja mai layewa ne aka kaza don Allah kada a ƙara a yi ma wa'annan mutane faɗa kada su ƙara ƙaddara in yaranmu suka kuskure ya samu suka kama wani suka to da shi daji a nemi shugabanni a nemi alfarma a maido shi idan bangaren ƙaddara jami'an tsaro suka kuskure su yaranmu suka kama a nemi shugabanni a yi haƙuri a bado shi ko a ƙaramar hukumar nan hata mu duk zaman da muka waje wata 4 akwai mutanen da muka kai kwamfilit an kama mana amma har yau ko ɗaya ko da can magana ko gaskiya mu ga kanun mu gaskiya da irin wannan zama a fara shi a ce bayyin ƙarko barin shi yayi alheri kowa ya zanna yanda Allah ya yi ba dai mai iya hana wani abun da Allah ya ba shi ko ba gaskiya ba to ni duk hidimar da za a yi da ni zan iya faɗa ma mutane bakin gaskiya ta gaskiyar lamari mu za mu tsaya mu ga kanun mu gaskiya ku sarakanmu na gargajiya abu ya fi ƙarfin ku yanzu ma kirce yawa a saboda ba ku da fawa a kujerun ku saboda ba a kallon ku da rahama mun san to a tsaya a gaya ma jama'a gaskiya ina mu talaka za mu kare kanmu su dai jami'an tsaron da ake gani suna nan jami'in tsaro dai yana nan yau za a je awo ba abin da zai kara ma in ba bakin ciki ba bai zuwa zai kwato ma jibi za a koma awo ma bai zuwa ya kwato ma gatan jibi za a koma bai zuwa ya kwato ma kuma bai dauko ya mai doma madadin abin da aka dauka aka ba to amma kuma kuke da matsala tun da kuke kai complaints da abin da aka yi da abin da aka yi ba za ka ji an ce ai wane yayi kaza wane yayi kaza wane yayi kaza su kuma sai a turo su don da sun koma mun ko kurciya ba su kashe a ce an kashe mutum 10 a ɗauki kudin su a ba inda kuka duba nan bindiga ce in ka taho ka kashe dan bindiga ina bindigar ka ɗauke ta ka maida ta man shaida ka kashe to wannan duk makirshi ne inda za mu gama kanmu gaskiya mu gama kanmu gaskiya amma duk zaman da za a yi in dai an san ba za a iya taka ma jami'in tsaro burki to gaskiya ni har in ga zaman nan bai da amfani dama ai hada ake gudu to in kau ba a taka ma abokin hada burki ba me amfanin zama baka yadda da ni ba bai yadda da kai ba ka ganni na ganka har inda karin ka ya kare har inda nawa ya kare to ina za mu kai karshe to don Allah don annabi mai makan mu kiyama da yauwa sannan kai ma DPO na karamar hukuma dan Musa kafin mu kai ga zama da chairman din mu dama ina da wannan korafi gaskiyar lamari inda wannan abin muna so ya ci mana gaba to duk alhurmar da muka bida a tsaya a yi mana in kuma kuka bida mu tsaya mai maku shine daidai ba ku rena mana ba mu rena maku ba shine ku rega mana mu rega maku amma dai ai abun kunya ne a ce mu bidi alhurma ba a yi mana ba abun kunya ne ku bidi alhurma ba a yi maku ba babu wanda bai son dan uwan shi ko ba gaskiya ba saboda ni wannan abu ya bani mamaki
tun da ranar da aka yi wannan abi aka yi maganganu ni da kancin kaina na kira babu wanda ban kira ba na faɗa mai tsakanina ga Allah wani don Allah da wani yaran nan a sake su yaran nan ko a sake su ko ba a sake su ba su hana abin da aka yi niyyar amma in adalci aka tashi aka sake su wanda duk inda kai duk wanda ko baka taba sanin su ba baka taba ganin su ba aka ne aka ce ayi haka ai zaka ji daɗi ai rayuwa shi kowa da irin martabar da Allah ya mai ko saboda haka mu yi makan mu faɗa kuma mu yi makan mu kiyamar lele mu ruwa makan mu asiri domin Allah in dai gaskiya muka tashi in kuma shin ba gaskiya muka tashi ba to Allah kawai sai ya mana magani abu Allah da ba ki shi ko ba gaskiya ba saboda haka ina maka kowa fatan alheri Allah kuma ubangiji ya sa wannan abin da muka yi amfani ne